duk wanda ya zo kice ba na nan. Ina mutunci. To ki gaya masa yau sati ɗaya kenan ya ansa mashin ɗina bai bani balance ba na sake ganin shi ko daidai uwarsa ta haifa wani kai dan koya mana nan da wani ya kwana uku bai bani balance ba mai na mai Sun ne ka sa an cire masa. kina ji ko ki gaya masa ki ce shogali ya zo Ka yi haƙuri. kai ko ai da kai kanin shi ne dan ban ma tabo ne who are you man ku da wannan dan boko ne baby na mijinki Baya nan ya fita. to idan ya dawo ki gaya masa ya rike mana ku kin gane tunda baban mu ya rasu baya biyan kudin haya yanzu ba mu ba baban mu bane kin gane shi baban mu na da hakuri mu ba mu da shi idan bai biya mu kudi ba za mu cire shi yanzu haka zan dawo da yamma kun gane I'm gonna evict you right away you understand Ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Me gida, ka fito ba sa da su riga sun wuce ka. Wai sun yaje wai. Sun wuce ba sa da. Ai ni ban san tsautsayin da yasa na karɓi mayan gangayen nan. Kai me gida. Ya ji yace ba abin da zai iya min. Allah dai raba ka da sharrin wannan mutum. Ya ma raba ni da sharrin sa tunda ya ban kafa gudu. Gaskiya ne me gida. Yawwa bari in je in nemo mana abin da zamu ci ke rabu da su kawai. Daga nan habbin nan san billahi la zai ba ta kama ni ba. Sai na dawo. Allah ya tsare. Sai na dawo. I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest. And I pledge to Arewa, my territory. And I pledge to my mama, my word. Tambaya suke, wai wane ne? Lekuwa suke, su ga wane ne? Amsa ta gare su shine S-boy ne. Kuma ni ba kowa bane, kuma ni ba komai bane. Jota hasila, faɗa musu, gaya musu, faɗa musu, Iye ne mani, faɗa musu, gaya musu. So that's it, bro. Wato kai dan kana da zindime biyan mota to kake ka kashe mu ka bari talauci ya kashe mu mana wallahi in banda ina ganin wannan wallahi kar a ce bakin ciki nake da yana huda motar nan kilan zan fasa mutane ba imani masu kuɗi ba taimako kawai ina fito ina ga wannan kana nema ka kashe ni bala makeri kowa nake gani haka ne malam Aliyu kenan wai kai ne a wannan motar bala ko fashi ka koma ne fashi kuma malali ana zaune kalau da wannan gemun nawa kai kana gaina kasan ai harka ta kasuwa fa nake kasuwanci ne zalla Switzerland America zuwa China zuwa Dubai ma irin other countries suna zuwa ne kawai dan ya kake da tukuna lafiya lau kai ne kake fama da wallahi a caba nake yi kuma shi ma karboye ne haya mai mashin din ya zage abu sau 70,000 ga gidan haya ina nan shi ma koyo ko gobe za a iya min tarabuna yanzu haka ina da aure ƴaƴana 3 Allah tausayi kake bani dole ka tausa yanzu ma da ganin Switzerland yanzu na Switzerland insha Allah to ni ka ganni nan ko kwata na ban taba zuwa ba ba damuwa lokaci ne ina ganin abin da to ni ko Lagos ne ka aika ni ma bari zan nemi wani abu zan nemi jari baka kawai jari daga 5,000 dai zuwa 10 zan iya juya zan ba wani abu bane kayan nan fa tare fa muka yi firamare muka yi sakandare da shi amma ka duba a ga motar da yake hawa ko shugaban ƙasar America albarka anya mutum ya ba sa ta yi babara bane kai ba a duka irin wannan mota saboda baka saba da ita ba a duka ko ce kasan mun saba da dukan kwano ka san har kwandasta da yi ina ganin baran dan baka dan wani abu da zaka dan amfani da shi Haji Balagu in ka ban daga 5,000 zuwa 10 ma ba wani abu bane na gaya biyar kuma to ya shin wannan mashin da kake hawa nawa kuɗi nawa aka siya ai wannan mai mahin din dai a yan gwangwan na san ba zai wuce 11,000 ba to gaba ce 5,000 ma babban nan sai maka kamar rubuta maka dai kamar dan ina ganin bari dai kawai baka naira miliyan 20 miliyan 20 20 miliyan Barci na ce ko kuma gaske ne ko mare ka ne ka farka mare ka kai ka je ka dan biya bukatun ka dan samu ka tafi ka a dan kula da iyali miliyan 20 kai ma yanzu ma su zulan zanta kun wannan ka dauko ba na ka sha kasa ni na wuce kenan fa Allah ya tsare ka kula da kanka to kai
nawa ne ma kuɗin da zaka bani kaga je ka kawai na ban mama hindin na siya mai ji sabo kaga ɗaya ka ballaba waya ka miliyan 20 mai gida ka ci mahin ka ci mashin je ka da shi kawai amma ko dilla ni bai ne mani Gida lafiya? Lafiya? ai ki san me ya faru ba ai yau da wata yi nama abokina da muka yi makaranta da shi shine muka haɗu da shi ibani cik da miliyan 20 Miliyan 20 mai gida? kwarai kuwa Da anya ba ɗan yankan kai bane kuwa? da na dawo gidan ne inda ɗan yankan kai ne ya da tuni ya tafi da ni yanzu kin ga dama wancan ɗan gidan mai wancan wiwi wanda babansu ya mutu da za mu sallami gidan nan mun tashi kenan Sosai. shi kuma mai mahin din can na san ko a yan gwangwan mahin din nan ba zai wuce 3,000 ba saboda haka gidan nan mun zo ƙarshen sa Insha Allah. saboda haka kin ga a cikin miliyan 20 din nan zan siya miki gida na miliyan 5 Mai gida. miliyan 5 kuma zan yi jari da su Allah sarki bai gida. miliyan 5 kuma zan siya mana motoci ce ɗaya ni ɗaya Allah ya ƙara arziki mai gida. miliyan 5 kuma zan ƙaro miki abokiyar zama wacce za ku zauna tare ta taya ci aiki Mene? Wanda ya baka ma Allah ya tsine mai. miliyan 20 Gara mi ta zama da kai a talauce a cikin gidan nan. kana su ma zan ƙara saka kuda ka su ka biya ni kuɗi na ba mike na kudin haya na barkeke in bai bada kuɗi ba yanzu nan ka shiga ka fito mai da kayan shi wannan dakata ka ba ni kuɗi na ban san wani abu ba